subhanallah subhanallah yadi billahi ba tu wadi an fin dai bari ga masallan nan tuku bari ga masallan ne akwai magana no assalamu alaikum Allah wato ainihin kana sallah sai na ganka wato ainihin kana taka wandanka To kai mai naka? a'a ka san gaskiya ce mu wakilan Allah ne dole mu faɗa ma gaskiya A masallaci zaka je ka faɗa. to ina ma masallacin ka zo yadi billahi Allah ma Allah ma la aina ma auto ainihin masallacin ka zo Kaga malam, kanka ta kura rayuwata, ban shiga rayuwarka ba, kada ka shiga rayuwata. In baka ba zan ma cin mutunci wa iyadu billahi wato ainihin ku ne irin wanda annabi yake faɗa ba a gaya muku gaskiya ku ɗauka amma wato ainihin ka take wandanka sannan ka zo kana ce mana wai ba za a wannan ɗinka ba Wai in tambaye ka, wai ta wandan nan nawa ne ko kuma naka ne? a'a naka ne amma kuma addini ai kowa da kowa ne ko Amma kuma ai a taɓuwa hakuna. Shi imanin a zuciya yake ina ruwanka da wando na yanzu. wallahi sai ni gaya mai gaskiya sai dai kai abin To da bana zaka so, bana so, ban ni ta kai. mu taɓa bari mu ga ana aikata kaba'ira a gari ba ana muna ji muna gani mu kyale sai mun faɗi gaskiya dan wakilin Allah ne mu Hako zaka gani. subhanallah bayan Allah daga sulhu wato ainihin sai ka zuba min mari Ina ruwanka? babu ruwa na haka ne to dan haka fita daga masallacin nan ba na yin iska bane fita Ba komai. to tafi fita ta kucimar uba idan na ƙara ganin ki a masallacin nan sai na ci gutsin uwarka